wadda tijai da sauransu mu wadda muka san dama mun san shi, ba ma bashi albashi amma iya da allowance nasa na duk wata wanda za a bashi dai wanda yake zai san cewar shi ma yana ɗaya daga cikin ɓangaren kamfani. Kamar yadda na faɗa shekara 5 ɗin nan ba ma aikin nan, amma babu wani su kansu ma'aikatan ba san daga ina muke samun kuɗin da muke biyan su albashi ba. Kuma ba ni dai ba mu taɓa cewar kayi laifi bari mu kore ku. Sannan kuma a kullum mu da ku ma'aikatan gwamnatin da wadda suke na kamfanonin, kullum abin da nake musu gargaɗi shine kada a dogara, in gwamnati ce kada a dogara da aikin gwamnati a dinga yi ana haɗawa da kasuwa. Ku ma'aikata da su suke a nan kamfaninmu ne ba na wani bane, amma ina faɗa musu cewar ku dinga zuwa fa kuna ɗan yin wani abu fa, kar ku dogara da mu. Ku tsaya kar ku ɓata lokacin ku ta rayuwar ku ta ƙare ba ku iya komai ba, lokacin ku zo ku tafi a banza. Wannan duk abubuwa ne wanda haƙƙinmu ne, kuma ya kamata mu ci gaba da yin wannan abubuwa. Sannan ɓangare na wajen gwamnati wanda ya kamata na taimako ta taimakawa matasanmu, kuma ta ja wayar suke masu ilimi, mutum da digiri ko masters ko sauran wasu abubuwa amma babu abin da zai yi. Wannan rashin abin da za a yi din shi yake kawo mu wannan cikin masifa ta rashin zaman lafiya a cikin ƙasa. To ban sani ba ko ita gwamnatin babu masu bata shawara ne, ko kuma ana bata ji. Shi yasa na ce a cikin bayananku kun yi bayanai da yawa wanda kun ba da ansa, domin ansar wannan da kuka bayar cewar don ku kanku ku yi faɗa da gwamnati, ku ji ku faɗa mata abin da ya kamata na gaskiya. Shi yasa na dawo kan wannan magana, saboda idan gwamnatin ba ta da masu faɗa mata, to gashi ku kun shirya za ku ringa ba da shawara, wacce shawarar nan Allah ne zai biya ku, wani zai biya ku ba. Ga ku kun shirya za ku ringa taimakawa da kuɗinku da lafiyarku da iliminku wuraren da za ku je ku tabbatar cewar kun samu wa waɗansu hanyoyin da za su dinga tafiyar da rayuwarsu. To kun ga wannan a nan abu ne babba. Sannan idan ma gwamnati ana ba ta shawarwari, tana taimakawa 'ya'yanmu, annanmu ko kuma 'yan ƙasanmu, to gwamnati yana da buƙatar lalle ta ringa binciken wa'yanda take ɗorawa a kan wannan harkoki na ɓangaren samawa 'yan ƙasa aiki, ɓangaren taimakawa kamfanoni ko ba kamfanoni shawara, ɓangaren taimakawa wadda ba su da abin da za su yi. Idan ma gwamnati tana yin wannan, to lalle ne ta ringa bin sawun wa'yanda take wakiltawa akan wayannan abubuwa, domin tabbas mun san cewar ba mutum ɗaya ne gwamnati. In an ce gwamnati misali kamar shugaban ƙasa ko gwamna ko abbar matis local government da sauransu, shugaban ƙasa da gwamna da sauransu, ba su za su je su ɗauki abu su ce gari wannan aje a ɗauki yara aiki ko a wani abu ba. Akwai wannan haƙƙin abin yake kansu, su dai umarni za su bayar. To su gwamnonin da shugaban ƙasan ya kamata waɗanda suka ɗora wa haƙƙin wannan ɗin a ringa bincike, ana ganin abin da aka ce a yi ɗin don a taimakawa 'yan ƙasar ana yi. Idan kuma ana yi, to so